wadda yafi kowa dama shine matashi. Bayan waɗannan damammaki da muka ambata, shi yana da kuma ƙuruciya da samartaka wadda ita kadai ni'ima ce mai cin gashin kanta. Ku yi amfani da damarku, ku yi amfani da damarku. Rayuwa ta matashi rayuwa ce da take da hadari matukar, ba a samu tsayayye a kansa ba, musamman mata. Abin tausayi ne idan kana kallon social media ka ga yadda ƴaƴanmu suke a social media, akwai abin takeici da tausayi. Domin duk wanda ya san rayuwa, duk wanda ya san rayuwa, ya san wannan yarinyan in ba taimakon ta aka yi ta samu canji ta gyara ba, nan da shekara 7 ko 10 ga yadda rayuwar ta zai zama. Sai dai in baka fahimci rayuwa ba, daga inda ta fito ta yi magana a social media, za ka iya tunanin wannan hatta yadda za ta rayu da ƴaƴanta ga hoton abin. Me yasa? Saboda suna rayuwa ne a cin gashin kansu da tunaninsu. Matsalar da yau matasa suka samu shine waɗanda da su nuna musu rayuwan iyaye da manya, to suna musu kallon ba wayayyu ba ne. Saboda ka ba su da bukatar shawaran iyaye, babanta ma tana kallon shi bai waye ba ne, mahaifiyarta tana kallonta ba wayayya ba ce. Wannan zai hana ta ɗaukan shawararsu sai ta fifita shawarar ƙawaye ko wani abu da ta gani a social media ta ɗauka shi ma ta ɗabbaka shi. Idan kina so ki more rayuwa, in kana so ka more rayuwa, kuma ya zam kayi amfani, kin yi amfani da dama, abu na farko kiyaki tara samari. In kina so ki yi rayuwa mai kyau, abu na farko ki kudurce a ranki, kiyaki maganan tara samari. Yana ɗaya daga cikin abin da yafi ɓata ma ƴamace lokaci a rayuwa. Ƴamace bata nasara har sai ta yaƙi wannan gayyan samari ɗin. Waɗansu suna ganin kamar farin jini ne, a'a, zai zama miki baƙin jini. Lokacinki lokaci ne na uwa, lokaci ne na renon al'umma, lokaci ne na bada gudumawa ma al'umma, lokaci ne da yake da tsada. Karki yadda ki ɓata damarki. Ɗaya daga cikin hanyar da ƴamace za ta ɓata damanta shine tara samari. Idan